Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Ya al'umman Nijar da suke cikin Nijar, mu dukanmu gaba ɗaya 'yan Nijar ne. Ina kira kuma gare ku duka 'yan Nijar. Kiran da nake yi zuwa gare ku gaba ɗayanku shine dai na farko za ni muku gaisuwa da fatan alheri. Mu duka 'yan Nijar ina alfahari da kawunanmu 'yan Nijar. Da mu kuma musulmin Nijar waɗanda suke duka gaba ɗayan Nijar a cikin Nijar da wajenta. Ina alfahari da ku dukanku gaba ɗaya. Sa'annan kuma ina roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, kuma roƙon da nake yi zuwa gare shi ya ƙara haɗa kawunanmu mu dukanmu gaba ɗaya 'yan Nijar. Sa'annan kuma na biyu, malamanmu na musulunci da suke muna addu'a ko da wani lokaci sukan yi sallah su ƙare suke a yi addu'a, su roƙa mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu kuma da shugabanni masu adalci. Za su roƙo suke Allah ya ba mu shugabanni masu adalci, Allah ya ba mu shugabanni masu adalci, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Idan wa'azi aka yi sai an yi wannan addu'a, idan sallah aka yi sai an yi wannan addu'a, idan aure aka ɗama sai an yi wannan addu'a. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bar mana su. Muna roƙon Allah ya bar mana su malaman nan, kuma Allah ya sa mu ƙara haƙuri kuma da zama da su duka gaba ɗaya. Malaman nan su ne ƙasarmu don su ke wayar da kanmu. 'Yan Nijar mazanmu da matanmu da ƙannanmu da uwayen namu duka gaba ɗaya, ina roƙo gare ku duka sai mun yi haƙuri da zama tare. Don komai na duniya yana son haƙuri, kuma komai ɗan lissafi ne yana son lissafi. Idan aka ce komai za a yi babu lissafi a cikin shi, za a samu matsala sosai. Duk abin da za ka yi ka rinƙa lissafin a kan abin da za ka yi. Idan ka yi shi wani alheri ne cikin shi, idan ka yi shi wani shari ne cikin shi, to alheri aka hida so daga cikin tafiya, ba shari ba. Son alheri shine kuma sai an haɗa da farkin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, sai a haɗa da cewa Allah ya zaɓa maka mafi alheri. Insha Allahu Rabbi, duk abin da aka sa Allah gaba, to tabbata ba za a yi kumya ba, ba za a yi kumya ba, za a samu cin nasara. Ashe malamanmu sun sa Allah gaba, sun roƙa muna Allah ya ba mu shugaba mai adalci, ya ba mu shugaba mai adalci. Kullum Allah addu'an nan tashi tana da malamanmu suke ta yi, addu'an nan da suke ta yi tana ta yawo. Allah yana karɓa sai yau ya haɗa mu da Muhammad Bazum. Mun gode Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da Muhammadu Bazum. Muhammad Bazum gaskiya yanzu ya fara, kuma yanzu ya hau. Duka ba mu samu watanni ba, kamar a ce wata 3 misali yanzu. Amma mun gani cikin tahiya akwai alamar yin adalci daga cikin tahiya, kuma yana ta ɗaukan muna matakin ne waɗanda suke gaskiya. Waɗannan matakin ne abin alfahari ne ga kowa ɗan Nijar. Za ka yi murna kuma za ka ji daɗi akan waɗannan matakin ne da Muhammad Bazum yake ta ɗauka. Babu tsanani daga cikinsu, duk abin da ka diba daidai hankali ne ake tafiya da shi. Babu abin da aka ɗauka wanda ya ƙarfin ƙwaƙwalwa. Idan talaka ne an yi misali daidai rayuwarka abin da za ka ci. Idan mai kuɗi ne an yi maka misali daidai abin da kuma kai ma ya kamata ka gudanar da shi. Idan ɗan ta'adda ne an yi mishi misali daidai inda ya kamata ya tsaya. Idan soja ne shi ma an yi mai misali daidai inda ya kamata ya kare. Haka polis shi ma an yi mishi misali daidai inda ya kamata ya tsare. Kowanne mutum da matakin da aka tsayar da shi. Don haka kenan shugabanmu ya yi ƙoƙarin yi mana adalci, sai dai in mun ƙi mu yi ma kanmu adalci. Don haka ina fata ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu niyoyin da mu ma kanmu za mu gyara wa kanmu, mu yi wa kanmu adalci. Kuma Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa a game da tafiyar shi.
Allah ya sa a ƙara wannan iko lami lafiya. Allah ya kare mu kuma daga sharrin masharranta na ɓoye da na bayyane. Sa'an nan kuma bugu da ƙari abinda nake so in ƙara da shi, ministir ɗinmu na tsaron lafiyar jiki gaba ɗaya, wani bayani da nake so in yi shine bisa kai ga cewa a game da tafiya ta gudanar da harkar biki, kama da cewa aure, shi kamar biki aure haka, a yanda ake gudanar da shi na ɗaukar amarya kurus inda ake yi, shi ne muka yi magana a kan shi cewa ya kamata a diba mana tahiya game da shi, wannan ya kamata a tsara. Idan minista ya ji mu sai ya ɗauki da Allah mataki akan wannan tahiya ta aure. In za a tsayar da kurus inda ne na ɗaukar amarya, ya kasance motocin da za a sawa ƙalilan ne, in kuma akwai wani solution da ya kamata a yi sai a diba, saboda a cikin kurus nan ana samun matsaloli da dama. Matsalolin da ake samu su ne yawan accident. Yawanci za ka ga mai mota ya biya ya take mai moto, ko mai moto ya shiga da wani mai moto, a samu hatsari nan kai tsaye mutum 5 mutum 6 za su iya mutuwa lokaci ɗaya, kuma saboda shi wanda aka yi auren bai ma san da haka ba. Ango da amarya suna shagalinsu, kai bawan Allah ka zaka saboda hidimar aure ka yi ta kurusuma a cikin aure har ka zo ka baro ma'aikanka ba su san ma inda kake ba. To saboda shi yasa nake ni dai zani yi wannan bokal, idan minista ya ji sai su ɗauki mataki akan wannan. Duk yadda aka tsara muna daidai ne gare mu, saboda a kiyaye muna lafiyarmu. Sa'annan ina roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala dukkan ma'aikatanmu na cikin gida da na waje da shugaban Muhammad Bazoum, Allah ya sa a ƙare lafiya, Allah ya sa a yi lafiya, kuma Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa a game da aikinku. Assalamu alaikum.